Assalamu alaikum guys, ina muku barka da wannan lokacin. So a cikin lecture ɗinmu na yau za mu muku bayani akan key abubuwa guda biyu wanda da su ne za ka iya rolling a kasuwan nan, za ka iya predicting ɗin abu yanda ya kamata. Misali yanzu in kawo maka coin guda ɗaya, sai in zo in ce maka within 1 year zai iya kaiwa farashi kaza. So abin da zai fara zuwa a tunaninka shine cewa ni ta yaya aka yi na san cewa wannan coin ɗin zuwa lokaci kaza zai iya kaiwa kaza. So through ilimi na fundamental and technical. In gane, in kana da ilimi na fundamental analysis and technical analysis, fundamental and technical analysis, so za ka iya predicting ɗin ba kowane irin project a wannan kasuwan. So key abubuwa guda biyu a wannan space ɗin, za ku ringa jin like traders na bayani akan cewa yau akwai wani fundamental mai ƙarfi zai iya jan kasuwan nan yayi sama. In gane, sannan za ku iya ganin wasu traders na cewa ai wannan farashin ya zo resistance ɗinmu ko ya zo support ɗinmu. Kun gane? So duka wa'innan abubuwan da za mu yi discussing a cikin wa'innan class ɗinmu na yau is very important. In aka iya su, babu kasuwan da ba za ka je ka yi trading ba iya kasuwa na crypto ba. Za ka iya shiga kasuwar forex ka je ka yi trading, sannan za ka iya zuwa ka shiga kasuwar stocks ka je ka yi trading. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon mu. So menene ake nufi da fundamental analysis? Kun gane? So in short abin da yake nufi shine cewa bincike ne wanda za ka yi akan wani project, wani sabon project. Wato za ka yi bincike akan shi from tushe, ka gane, from scratch za ka yi bincike akan abu. Like yanzu let's take me as example, yanzu misali in ce maka, misali a ce ka zo ka yi fundamental analysis a kaina. So za ka zo ka yi fara bincike ne a kaina from the scratch, from my origin, su waye iyaye na, ka gane, su iyayen nawa a ina suka taso. Kun gane, da abu ne dangance like misali scratch, bincike abun from the scratch, tushen abu, shi ne ake kira da fundamental analysis. So za ka yi bincike akan abu ne. Let's take misali ce yanzu Bitcoin, ka je ka mana fundamental analysis akan Bitcoin. So abin da za ka fara yi shi ne za ka fara zuwa ka je ka duba su waye key community na project ɗin da sauransu, akan me aka yi building ɗin project ɗin da sauransu ne. Da wani abu da ya danganci bincike like primary investigation. Kun gane, bincike na farko akan abu shi ne ake kira da fundamental analysis, ba wai a iya trading ba. So sannan kuma fundamental analysis yana zuwa, misali akwai wanda a space nan kawai su ba ruwansu da wani technical analysis, wani zane-zane irin wa'innan abubuwan zane-zane da sauransu. Kawai su suna trading ne based on fundamentals, based on news. Kun gane, kawai like da zarar misali yau sun ga wannan project ɗin, misali sun yi partnership da wani babban company, yau sai suka sanar a Twitter space din cewa ai misali yanzu Dogecoin sun yi partnership da wani company na Google ko wani abu. So based on wannan fundamental ɗin da ya samu, wannan news ɗin da ya samu, kawai zai je sai wannan project ɗin, kuma sai ga at the end ya samu massive profit. So akwai wanda abin da suke kenan a space ɗin nan, suna trading ne based on fundamental analysis. So sannan kuma akwai wanda a space ɗin nan su suna trading ne based on technical analysis. Menene ake nufi da technical analysis? Technical analysis bincike ne wanda za ka yi da abin da ya faru da project a baya domin ka iya predicting me zai faru a gaba. In gani, yanzu let's take ni misali, misali a ce ka yi technical analysis a kaina. So abin da za ka fara yi shine za ka fara duba wani irin movement ne nake yi. Like misali za ka zo ka duba ai da safe yawanci ina cin kaza. So like misali yanzu na ci abinci da safe, so zai iya yiwuwa nan da awa kaza zan iya neman ƙarin abinci da zan ci, a gani. So irin like misali kun ga mene a baya na yi movement na ci abinci, so kai sai ka zo ka iya predicting cewa so tunda ai na ci abinci ƙarfe 8, so anything zuwa 2-1 zan ƙara neman wani abinci. Kaga like kai amfani da abin da na yi a baya, kai predicting me zan yi a gaba. So shi ma haka a trading space, like misali yanzu wannan ba chart bane wannan, so ana amfani da ilimi na wannan technical analysis ne
da movement ɗin da farashi ya a farko. Misali yanzu farashi ya haka ya haka ya haka ya haka ya haka ya haka ya haka, so masu amfani da technical analysis za su zo su yi amfani da movement ɗin nan da farashin nan ya yi a baya su iya predicting me zai faru in the future. Kun gane, like za su karanci movement ɗin da ya a baya sosai, za su fahimce shi, za su fahimci 8 candlestick da sauransu, so daga nan ne za su yi predicting me zai faru a gaba. So haka technical analysis yake nufi. Like ina fatan guys kun yi understanding ɗin me ake nufi da technical analysis and me ake nufi da fundamental analysis. Ina fatan kun fahimta.